To Allah wadarin irin wa'annan masu jawo wa ƙasarmu koma baya na tattalin arziki, in ji cewar wani bawan Allah. Hausa Medium, tasha al'umma. An samu wani bawan Allah watakan wanda yake ganin abin da Bashir mai shadda ya aikata bai yi daidai ba, duba da yanayin yadda ya ga yana gudanar da shagalin bikinsa. Wai ya zaya a ce yana zuwa ana wasa da kuɗi ana zubar da su a ƙasa kamar haka, saboda gaskiya hakan da ya gaba ɗaya bai dace ba. Kuɗi a rayuwa suna da wasu martaba gaggaruma, bai kamata a ce kana zubar da su ana tattaka su ba. Ga dai bidiyon da aka yi wasa da kuɗin kamar haka. Abubakar Bashir mai sanda kuke gani tare da amaryarsa Hassana a garin Kano. Kun ga yadda ake linki da dala da sefa, kun ga yadda ake linki a abokanan arziki wanda suka zo a Kannywood. Sannan akwai wannan babbar kungiyar wacce ni zai introduce ɗinta ta tacin a tana wannan guru. Da haka yanzu mun dakatar da linki sai an jima za a yi. To jama'a, kuna jifa abin da suke cewa wai har liƙe ma ake cewa bari sai an jima. Allah sarki, talakawa na can suna kuka kun zo nan kuna wasa da naira. Gaskiya wannan abu da kuka yi bai kamata ba. Allah Ubangiji ya shirye. Kai, abokina, wai ga abin da ya fara a fatin mai shaddan nan kuwa kaɗa ma mai shadda makareci ne. Wai sai a je wai a karɓo hayar kuɗi a zo a yi ta wani linki wai an liƙa musu kuɗi kaɗan nan makareci ne wai a tsoron Allah ba liƙa annan ba kai. Ni abin ma yau ɓata min rai. Wasu suna tattaka kuɗi ta yawon a rayuwa za ta ci gaba haka, shi yasa rayuwar ba ta ci gaba albarka ba. Kuma wannan ɗin iskan mai shaddado shi yasa ya rayu yana tattaka mutane kuɗi a wurin biki. Duba ga malamai nan sai faɗakarwa suke suna ƙara tunasar da mu akan babu kyau albuzuranci, amma ka duba yadda yake wasa da kuɗi ɗan nan. Gaskiya ɗan nan ko kutun ruwa kai. Ni babban da kai wallahi ido na idan mai shaddan nan ba mai shadda ba ko mai yadi ne, idan ba sai ne mai akuya ba Allah ya tsina. Gashi da man dan shi ya gama zubar da albarka a wurin tun a waje. A ga wai albarka ake nema kai. Kai ke dai Allah ya mana magani, amma wallahi na mai akuya. Kuma dan nan bai da aiki sai wasa da kuɗi irin kai. Ƙarya ce ba wani kawai fakejin ne ga hannu ana ta wani zubar da kuɗi a gurin biki. Mun san komai. Idan kuma ya ce ba haka bane ya fito magana ya gani. Wallahi kai da ma sakon nan zai je kunnensa. Tattaka yi gege banza katon wofi. To wannan kenan kun ji abin da wani ma yake cewa. To ina amfanin irin wannan rayuwa? Gaskiya dai ya kamata Bashir mai shadda ka gyara wannan abin da kai, saboda hakan gaba ɗaya ba girman ka bane, bai kamata ba. Allah Ubangiji ya shirye ka, ya sa kuma wannan aure mai ɗorewa ne. Sakamakon mun ji labarin ba ku iya rike matan su wuce wata ɗaya wata biyu. To Allah Ubangiji dai ya sa a rike ta da amana, saboda gaba ɗaya an gama zubar da albarkar a waje.